Ɗaruruwan 'yanci rani galibinsu daga ƙasashen Amurka ta Tsakiya da Cuba sun bar birnin Tapachula da ke kudancin Mexico, inda suka fara tafiya cikin jerin gwanon 'yanci rani domin neman isa yankunan tsakiyar da arewacin ƙasar. 'Yanci rani sun ɗauki wannan matakin ne bayan shafe watanni suna jiran kammala hanyoyin neman mafaka da kuma wasu takardun izinin zama a Mexico. Wasu daga cikinsu sun bayyana cewa dogon lokacin da suke shafewa suna jiran amincewa da bukatunsu yasa suka yanke shawarar ci gaba da tafiya tare. Tapachula, wadda ke kusa da iyakar Mexico da Guatemala, ta kasance wata muhimmiyar hanya da 'yanci rani daga kudanci da Amurka ta Tsakiya ke bi yayin ƙoƙarin neman shiga cikin sauran sassan Mexico. A cikin jerin gwanon akwai maza da mata da yara daga ƙasashe daban-daban, musamman daga Amurka ta Tsakiya da Cuba. Wasu daga cikin 'yanci rani na fatan samun damar yin rayuwa cikin kwanciyar hankali, yayin da wasu kuma ke neman damar ci gaba da tafiya zuwa arewacin Mexico. Rahotanni sun ce yawan 'yanci ranin da ke taruwa a kudancin Mexico ya kasance babban ƙalubale ga hukumomin ƙasar, musamman wajen kula da aikace-aikacen neman mafaka da sauran takardun da suka shafi ƙaura. Masu lura da al'amuran ƙaura sun ce jinkirin da ake samu wajen aiwatar da buƙatun 'yanci rani na iya ƙara sanya wasu daga cikinsu yin tafiya cikin ƙungiyoyi domin ganin sun samu damar kaiwa wuraren da suke ganin za su samu mafita. Yayin da wannan jerin gwanon ke ci gaba da tafiya zuwa arewa, har yanzu ba a bayyana yadda hukumomin Mexico za su mayar da martani ba, ko kuma irin matakan da za su ɗauka game da 'yanci rani yayin da suke ƙoƙarin wucewa zuwa yankuna da tsakiyar arewacin ƙasar. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.